alfahari, 'ya'yanku sun huta da mari, zumar ku ta zarce sukari, ribar ku za ku gani sarari, masana hanyar koyar da yara Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Salon rubutu alƙalami farkon karatu ne a jami'a, ba zaman hutu da gumi ku sanya 'ya'ya su ilimi, ku bi mu mun ɗauka da ɗumi domin ku mun ɗauro harami. Makaranta ce ta daban ba ta da tsara Ar-Rahman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Koyar da larabci suka zo har ma da turanci rigizo, karanta ƙur'ani kwazo da mahadi sai kau da gizo, ka karkare kunnen ka bazo Ar-Rahman mun kora hazo, ilimi shine gishiri na rayuwa himma bigman. Makarantar Ar-Rahman karanci an buɗe ta kuzo, domin fita kunyar yara sai ilimi sai Ar-Rahman. Guda da ta zarce wa ɗari ake ta labari a gari, ta sa iyaye alfahari, 'ya'yanku sun huta da mari, zumar ku ta zarce sukari, ribar ku za ku gani sarari, masana